babar amarya alhamdulillah lantana na gode lantana alabar mana lantana na yadda da lantana gidan ango da daɗi na amarya ya fi shi armashi ya Allah da girma mazan Allah da baiwa ya Allah da girma mazan Allah da baiwa zama da masoyi yana da daɗi ko da baya baka komai idan an zo ne wani ke ce boshu ya tafi kisa kai za mu faɗaɗa wannan tsiya za ta zama tsiya ta gaske. A to ni ba ruwana ba dan magajiya ba ko magajiya ce ni wallahi tallahi bata isa ba. Wallahi idan ka zauna kai muna burce na ko a gurin mai shayi ko a bakin tasha na ji ka ce wani abu tas na lahira sai ya fi ka jin daɗi. wallahi ko a bakin tasha ko a gurin mai shayi wallahi ba zan ce kasa kanka ba balan nan na lahira fi jin daɗi. Shin kai ba wani mai kima a idanka? In akwai mai kima waye shi wanda ya fi mu? In kuma mu ne muka fi daraja to maka bayani ko waye kai? Ai ni ba kashe ka zan yi ba. Duka zan maka na tashi ka sha gishiri. Mai sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai dogon zango ke magajiya ya ne. Ayya mana! Nifa wuyata da duniya tana ɗauka tana ajewa. In ke ta ɗauke mu duniya sai ka aje mu sannu. Ai abun ne ba daɗi. Karfa ki manta ba da sassafa ba ban gama bacci ba isasshen bacci ba kika aike ni na je na ɗebo miki ruwa kai 6 bayan na ɗebo ruwa kai 6 ina kawowa kika ce in tafi in je in ɗebo miki itace a gona ko zama ban yi ba ban huta ba kika ce in zo in yi miki sharar tsakar gida kuma yanzu kice tafiya ma ɗaukar nikan ni zan tafi in je in ɗauki nika ke magajiya ya ne. Assalamu alaikum. To wait ku saurara a saurara kar ku ɗauke shi. To abin da ya sa na ce kar a ɗauke shi saboda kada a je a binne shi da hakkina ita fi lahira ya riga ya zalunce ni. amma Allah ya maka albarka. Amin. Ai ba a san wani ya tafi da haƙƙin wani, ana cigitawa ba mai bin sa bashi ba wani mai haƙƙi a kansa, to shine mu da muka ga shiru sai aka masa wanka kuma aka zo aka sallace shi za a kai shi. Ai ni yanzu gashi za a je a binne shi da haƙƙina. A to tunda Allah ya ka haka ai sai ka faɗi haƙƙinka. Don haka ni ma kafin a binne shi sai na gaggaure shi da mari sannan kuma in rama cizo na. Haba. Amin a kai kamar yaya kuke mun kafin ta zai ai a faɗi hakuri ma la ilaha illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji ƙarfin musulmi. abokin ango kwaso shokinka ango ɗebo shokinka angon sariya alhamdulillah Ke magajiya ya ne. Ran nan fa baban mu fa haka fa da sassafe asuba na ɗebo ruwa kai 2. Iya daidai gwargwado fa ina binta na ɗebo da safen nan fa asusuba na ɗebo kai 2. Safiya na yi na ƙaro kai 1 ba kai 3 ba ban karya ba aka ce wai za a aike ni plaza. Na ce ke magajiya ya ne? Baba ka ga? Sai ta ce shikenan sai aka aiki kanina ɗayan. Nazifi ya je ya ɗebo. Yanzu an daina aike na ɗiban ruwa ina balfa sai gashi an aiko in je